Shasha anunku aha auren soyayya soyayya kowa ya shirya dubayya kowa san soyayya za ku yi in kun je dakin ku aha ga amaryar nan ne soyayya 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 dubayya ina ku jama dan gidan bikin nan na gode tin gidan bikin nan kamu sai ku zo ku taka samarin gidan mukin nan kuma ku zo ku taka iyaye gunta amarya har da na ango ku zo ku taka ni ma zan taka soyayya har ku yi min niki soyayya dan kuna da kirki soyayya dan kuna da kirki shine yasa ma na zo bikin nan bani na zo gidan bikin ku din nayi waiwaye na hango mata gidan bikin nan soyayya soyayya sama soyayya soyayya aha ai sama sama mata sai ku yi kasa ku yi sama soyayya sai ku yi kasa ku yi sama dubayya ku yi kasa ku yi sama soyayya ku yi kasa ku yi sama dubayya matan gidan mukin nan soyayya matan gidan buki muka gane mun kwashi arzikin mu soyayya matan gidan buki muka gane mun kwashi arzikin mu lallai kin san halin su mata babu su abun tausayin mu soyayya lissina zubanera soyayya wata mata fara soyayya wata mata fara soyayya soyayya dubayya dubayya aure na so da kauna ake yau bikin yar gata ake to wai ina dangin kuke na bade yau ke shagali na biki ya mare juya juya rawa kun tara masoya biki ake na ƴan manya rawa rana bata karya sai da uwar diya ta jukunya rawa ga uwai su dai sun ne a lokacin baran ku na zamani rawa isa na ayagi na zo da baitika din ne duri rawa barre da matashi kun san da babba yaro ke tsari rawa isa na ayagi da uwai su dai sun mun doko sojin amarya kada ka amarya aja